in ka kashe mutum ka ci astaghfirullah, eh Allah zai iya yafe maka nashi, amma wanda ka kashe shi fa bai da haƙƙi, magadansa ba su da haƙƙi, gwamnati bata yi sata yafe wa mutumin da yayi kashe rai ba. A san da wannan balle ma abun akwai abu a ƙasa wanda zai yafe. Ka duba Saudiya mana, idan mutum ya kashe rai, idan yana da yara ƙanana ma, za a rike wannan mutumin har yaran su girma su balaga, a nuna musu cewa to ga wanda ya kashe mahaifinku, za a yi masa kisasi a kashe shi, ko kuma za ku yafe masa. In sun ce mun yafe, ya huta. In sun ce ba mu yadda ba, za a kashe. Akwai wanda aka rike yaran ƙanana ne, aka rike mutumin sai da suka girma, aka zo aka gabatar da su, sauran duk suka ce a kashe. An zo za a kashe shi, yaro ɗaya ne fito ya ce ni ban yadda a kashe shi ba, ni na yafe haƙƙina. Daga nan kuma ba za a kashe shi ba. Dama wannan ka'idar musulunci kenan. In yara goma, tara suka ce mu ba na mu yadda ba, sai an kashe shi, ɗaya ya ce ni na sauka daga haƙƙina, ba su da ikon kashe shi. Sai dai su a biya su, a koma babin diyya, a ba su kasansu. Amma mutum ya zo ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ka zo ka rike shi wata shida, ka ba shi wanka, ruwan wanka da ruwan sha da abinci da magani da komai, ka ce ka je na yafe maka, kai ne wa? Akwai shari'a a gaban Allah. Wallahi wannan ma zai sa mutane su samu natsuwa. Duk abin nan da ake wallahi mu saurara zai wuce. Wallahi zai wuce. Ba abin da ba zai faru ya wuce ba. Akwai hadisi a gaba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'a hatta tuqatilu qauman ni'aluhum ash'ar. To wa'annan mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, Turkawa da sauransu, sun yi zamanin su, su tatar, sun yi zamanin su, daga safe zuwa yamma an kashe musulmai 50,000, 60,000 a rana guda. Ruwan kogi da yake kwarara ya zama jini. Yau ina suke? Sun je sun tadda sakayyar abin da suka yi, sun zama labari. Saboda haka komai zai wuce, amma akwai ranar da za a tsaya. Abinda ake so, na farko mutum ya nemi lada a cikin jarrabawan da Allah yake masa. Ka san jarrabawa ce? Ka nemi Allah ya baka ladan shi. Na biyu, kai din ka kiyaye abin da zai zama dalili na zuwan bala'in. Dan kasuwa, kar ya tauye mudu. Mai sayar da dabba mara lafiya, kar ya sa mata, ya dura mata ICD da wasu allurai masu ƙarfi. Dabba yana ta kokuwa, kaza tana ta ja. Ka zo ka aje a gida, sai kaga ta aje kai a ƙasa, yawo yana zuba. Za ta mutu. Don kwaya aka sa mata. Zamba iri-iri a cikin mu'amala, a ire-iren cinikayya wanda suka saba wa shari'a, da zunubai da muke yi a gabanmu. Kwanan nake tare da wani jami'i na tsaro, muna magana akan luwaɗi. Yake cewa yanzu da ya tashi yace zai kama, yace daga yanzu zuwa karfe, zuwa kafin nan zuwa magariba, yace zai iya kamo masu luwaɗi mutum 300. 300. Kuma personality wanda ba za ka yi tsammani ba. Mutanen da in ka gansu ba za ka yi tsammani ba. A gemun sun fika, a iya sallan sun fika. Wallahi in ka gani za ka tausaya musuluncin, za ka kuma tausaya masu bin sunna wajen kafa gemu. Amma irin wannan ne aikinsu, ba dare ba rana, ba ɓoyewa, ba tsoron Allah. To me yasa bala'i ba zai sauko ba? Allah maɗaukakin sarki.